kawai ku yi subscribe tare da danna kararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shiri da ma wasu daɗaɗa. Yauwa Abu mai bakin magana zan fara. Iri-irin abubuwan da suka yi wanda bai dace ba. Suka dara mutuwan aure ya sanya, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Daya cikin biyun da ya faru ki shirya, zai iya samun kiki fita ki bar yaya. Idan ki mutu me za ki gaya wa Allah? Jawara kyale kita kamar kina sallah, ki sani hakkin wani biya fura. Ina jin dun maganganun nan da mata haki ko. Ina na jiyo kanka. Ni kuma me nayi? Don duk abun nan da ya faru da laifinka. Me nayi? Ni fa na manta. Ka manta cewa amana ce aka baka, in an yi magana ka ce ka yi yayinka ko kunya wai. Okay, babu hari na rawo kanka. Ni kace wa talakawa kafin su zabe ka. Ni dai ba zan ci amana ba, ba kuma zan ga an ci amana ba in ki. Yaki don kai.